أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa lokacin dukkanin musulmi murnar wannan rana ta idi na babbar sallah. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna kira ga dukkanin 'yan uwanmu sha'irai, ma'ana masu ƙasidu, masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da mu ƙara dagewa wajen zuwa makaranta da neman ilimi domin mu ƙara fito da daraja da martaba ta wannan masoyi namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dukkanin sahabbansa, domin a makaranta ne mutum zai gane irin daraja da martaba da Allah ya bawa wannan masoyi nasa sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe muna miƙa fatan alkhairi ga dukkanin masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Allah ya saka kowa da alkhairi da ƙarfin gwiwa da shawarwari da suke bamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Annabi gatan masu gata.